akwai labari ki dakata ki ji ni da fari kullum na ganki zan yi kirari gaban abokanai na yi kuri akan ki ne ina da yakini zana faɗa zaki taro ne san ki ne yake ta zuga ne ba zato ba tsammani majanunin kima a kira ni haukanin san ki ne ya shige ni ki dakata ina da bayani san ki ya hana ni sukuni wane rago da rigar saki jarumi an san shi da yaki in ka ji tambara sai yi sarki akan ki zan fada da saya haki yaki a so hakan daidai ne maza ya ce hakan shirme ne zahiri babban lamari ne tsarinsa so na daban ne na kira wayar kike amsa kar waɗansu su mani kusa a rayi san kiyaye mana ransa har ba na jin kira da yi nisa san kiyaye min tasiri ke kaɗai nake wa kirari ƙarshe yana da mafari saboda mazaje jari na samu ɗaukaka sanadinki mai marhabin lalai da ganinki kullum akan kina yi mafarki ke sarauniya ni sarki hali aka ce zane ne kama da wani batawa ne kajuwa na baban zaba ba za ki so na yi kuka ba bana fata na rasa ki har abada ina kaunar ki na ganki sai na ji shauki da zabura irin na dawaki batu na so akwai mamaki yakan sa waɗansa a raki baya kyala komai mallaki ko da kuwa kai ne sarki suke sa waɗansu gadara da zarar a ce sun fara guguwar cikinsa da kura mu yake kamar wani kura